a Nijar an ga wata. A ƙa'idar Yahudawa wanda ke ba Yahudawa ce muke bi ba. Ba ƙa'idar Turawa don ba Turawa muke bi ba. Ƙa'ida ta musulunci tsakaninmu da Nijar babu ikhtilaful matsali. Babu bambancin lokaci. Duk lokacinmu guda ne. To in dai har muna iya yin azumi saboda ganin watan mutanen Saudiya, waɗanda ƙasa nawa a tsakanin mu Saudiya, ko tayin awa nawa a tsakanin mu da su awa biyu. In dai muna iya azumi sanadiyar ganin watan Saudiya kamar idan muka ɗauki azumin bana ko? To me zai hana mu yi azumi saboda ganin watan Nijar? A musulunce nake magana. Da Kano da Kwanni, kun san dai Kwanni Nijar ta ko? To da Kano da Kwanni wa yafi kusa? Kwanni gaba ɗaya ba ta kai kilomita 100 ba daga nan Sokoto. Amma Kano kan kilomita wajen 500 tsakanin mu da su, ko ba haka ba? Balle Maiduguri, balle Lagos. In dai muna yarda da ganin watan Lagos mu mutanen Sokoto, muna yarda da ganin watan mutanen Maiduguri mu mutanen Sokoto, muna yarda da ganin watan mutanen Kano mu mutanen Sokoto. To in dai ba ana so a yahudantar da mu ba, abin da zai hana mu yarda da ganin mutanen Nijar. Abu guda muke da su a addinance, kuma a yanayi na ƙasa abu guda muke da su. In kun aminta yayi, in ma ba ku aminta da su, babu abin da ya raba mu da su in ba Turawa ba. Saboda haka mu mun gamsu da ganin wani an gani, amma dai mu madogaranmu ita ce wannan madogaranmu. Wanda ya gamsu da wannan ya gamsu, wanda bai gamsu ba da wannan to ya kawo mana hujjar da yake da ita mai ƙarfi wadda take ture wannan. Akwai ta? Kuna da wata hujja wadda ta ture wagga? Ƙa'ida duk duniya abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato la tasumu hatta tarawu wala tubdiru hatta tarawu. Wannan tarawu da mirin jama'a na wanda yake mutum guda ya wakilci duk mutanen duniya baki, kuma ƙasa guda ta wakilci duk ƙasashen duniya. Mutanen gari guda sun wakilci duk mutanen duniya. Shikenan wasu suna magana cewa wai babu wanda adda dama ya faɗi cewa an ga wata. Wannan hoga ta nada. Ba mai damai ya faɗi ganin wata in ba sarki ba. To in an ka tambaye ka shin shi sarkin da adda dama wa ba shi dama, Qur'ani ya bashi? Yanzu ai ganin wata sarki musulmi. Da wa ka sanar wa ganin wata ya jama'a. Are kare wai dole kuma sai shi. Ba aya babu hadisi sai shi. Kuma in ya kiya kuma shikenan a bari. Inda yana yi to babu jayayya. Yanzu inda in an ka zo an ka ce mai an ga wata yana waɗi da babu jayayya. Kuma abinda mutane ba su sani ba, mu fa ban mu taɓa ja da sarki ya ce